لبيك اللهم لبيك الله. San yadda za ku sauke nauyin faralin samun hajji karɓaɓɓiya, to albishirinku ku ce mini goro. Kamfanin aikin hajji da umara Darul Hulk na zaman ku. Kamfanin Darul Hulk muke da sani da ƙwarewa fannin aikin hajji da umara. Kamfanin Darul Hulk muna da ma'aikata da suka san makamar aiki, kama daga tarbon baƙi, baiwa alhazzai horo a game da duk wani batun da ya shafi ibada har zuwa aikin hajji da umara. Kamfanin Darul Hulk mun ɗauki matakai domin samun hajji da umara karɓaɓɓiya gare ku. Don tabbatar da mafarkinku na samun hajji karɓaɓɓiya ta gari, kamfanin Darul Hulk muna da ƙwarewa sama da shekaru 10 cikin aikin hajji da umara. Shekaru 10 muke ayyukan yada ibada ta addini. Shekaru 10 muna horar da alhazai aikin hajji da umara. Shekaru 10 muna jagorantar maniyyata tun daga ranar da suka rubuta sunayensu har zuwa dawowa daga ƙasa mai tsarki Makka da Madina. Shekaru 10 kenan muke jigilar maniyyata da sama musu masauki ingantacce. Shekaru 10 da muke gudanar da ayyuka na gani a faɗa, abinda har yasa hukumomin ƙasar Niger da na Saudiya suka jinjina wa kamfanin Darul Hulk kan kwazo da hanzari da yake kawowa fannin aikin hajji da umara. Kamfanin Darul Hulk muna da masana nagari fannin bada foro. Kamfanin Darul Hulk tarbo na musamman kamar ana tsoron ku. A kamfanin Darul Hulk kadai ne za ku je babu wani tunani ko shakku kan ibadar ku. Makamar aiki gare ku maniyyata na aikin hajjin bana na shekara ta 2026, kamfanin ya shirya tsaf dan ganin kun sami hajji da umara karɓaɓɓiya. Ni muka fara rubuta sunayen mutane, sannan ƙofofinmu suna buɗe dare da rana. Don neman duk wani ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu. Babban manajan kamfanin Darul Hulk Bubakar Baraje, ku tuntuɓe shi akan lamba 99 17 05 ko kuma ku tuntuɓe shi akan 94 80 10 02 11 ko kuma ku tuntuɓe shi akan 96 49 04 85 ko kuma kuna iya tuntuɓar shi akan 92 16 16. A garin Doso akwai Alhaji Musa Jibbo Tahiru, ku tuntuɓe shi akan 96 98 39 87 ko kuma ku tuntuɓe shi akan 99 88 45. A garin Falwal akwai Hassan Hamidu, kuna iya tuntuɓar shi akan 96 14 96 23. A garin Gaya akwai Ismail Alasan Dambaro, ku tuntuɓe shi akan 96 52 0876. Sannan muna da Musa Ibra Suleiman Gaya, ku tuntuɓe shi akan 96 58 40 40 ko kuma ku tuntuɓe shi akan 90 30 35 55. Deba Torodi akwai Abdulrahman Hamma da aka fi sanin da sunan Fullo Fariya, ku tuntuɓe shi akan 97 17 18 64. Sannan akwai Alhaji Samaila Rafi'u Tawa, ku tuntuɓe shi akan lamba 96 49 04 85 ko kuma ku tuntuɓe shi akan 85 41 41 30. Akwai Sule Ibrahim Bilma da Durku, shi ma kuna iya tuntuɓar shi akan 94 57 77 76. Kamfanin Darul Hulk cibiyar mu na nan a birnin Yamai kan titin nan na Ramfuwar Liberté zuwa Lise Kase Katako. Tare da kamfanin Darul Hulk babu da na sani, muna zaman jiran ku sai kun zo.